Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Manya-manyan malamai da ke cikin wannan gida, muna kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. To kwana biyu kun ji mu shiru sakamakon abubuwa da suka yi mana yawa da kuma ai gyare-gyare da muka yi a cikin wannan gida mai albarka. To amma yanzu komai ya saitu, Allah yadda za a tafi kamar yadda aka saba a da. Komai zai dinga zuwa akan lokacin Allah yadda. To yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne na raba mutum da mutum. Yawa ma'ana farraƙu kenan, mai ban mamaki. Amma da Allah a kiyaye wajen aikata shi. In dai ba raba abin da ya kamata ba da umarnin a yi amfani da wannan aikin ba. To farko dai abin da za a yi, duk da dai ma abin bai fito sosai ba, amma za mu ɗora muku shi a posting a can cikin YouTube kenan. Ku kasance masu ziyartar can ma domin ganin irin hotunan da muke ɗora muku na abin da bai fito ba. Za ku iya ganin sa nan ya fito muku fili, za mu ɗora muku asalin fuskar ku gan shi. To ga nan dai fakazzabuhu faqaruha ne, fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Gashi nan ake rubutawa dai. Yawwa duk yanda aka buɗe ɗin a nan za a sa sunayen waɗanda ake so a raba ɗin. Sai a samu gashin kuliya. Yawwa aka samu gashin kuliya. Aka samu gashin kare da na kuliya. Sai a yi laya, sai a samu harshen runhu, sai a zuba a cikin layar kenan. Sai a yi laya, sai a samu mararrabar hanya, ko babbar bola haka, ko bola ko hanya. Sai a je a binne. To in Allah ya yarda buƙata za ta biya, za su rabu cikin gaggawa. Sosai ma. Hanya wannan ta kashi huɗu, wanda ta rabu kashi huɗu haka za a je a samu tsakiya sai a binne. Masha Allah.